fara danna subscribe domin samun bidiyon idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 12 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin fitsari ko kuma in ce fassarar mafarkin bawali. Fassarar mafarkin fitsari yana da ma'anoni masu yawa. Daga cikinsu za mu bincika wasu. Imam An-Nablisi cewa yayi idan mutum yayi mafarki yayi fitsari akan wata haja tasa, ma'ana wasu kaya nasa na sayarwa, to alama ce da take nuna cewa zai yi wata hasara a cikin wannan kayan. Idan kuma ya kasance yayi fitsari ne a cikin harabar gidansa, to alama ce da take nuna cewa za a haifi masa ɗa wanda yake mai ilimi. Idan kuma yayi mafarki yayi fitsari akan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa zai haddace Alƙur'ani. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin za'afaran ne yake fitowa, ma'ana wani turare ne mai suna za'afarana, to idan mutum yayi mafarki yana fitsarin wannan turaren, to alama ce da take nuna cewa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa baya da lafiya. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari amma ba fitsari ne ya fito daga wajen yin fitsarin ba, alƙalami ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani ɗa wanda wannan ɗan zai samu rabo daga kowane ɓangare na ilimi, ma'ana zai tara ilimummuka kala-kala. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin da yayi tsaba ce ta fito, ƙwaya ce ta fito, ma'ana kamar ko ƙwayar shinkafa ko ƙwayar wake ko dai wani makamantan ire-iren wannan abun, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani ɗa, sannan ɗan idan ya taso zai samu abokan gaba. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari, to alama ce da take nuna cewa ‘ya'yansa za su watsu, ma'ana wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can, ko kuma ya zamana cewa suna guri ɗaya amma akwai ƙarancin haɗin kai a tsakaninsu. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari ga mutane nan sun zo suna ta shafar fitsarin da yayi, to alama ce da take nuna cewa zai haifi ɗa, sannan wannan ɗan da zai haifa mutane za su zo su riƙa bibiyarsa, suna da fifi, suna tunkoso wajen binsa. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari a rijiya, to alama ce da take nuna cewa mutane da yawa suna amfana da dukiyarsa ta hanyar halak, ma'ana suna amfana da dukiyarsa wacce ya samu ta hanyar halak. Idan kuma mutum yayi mafarki cewa gashi nan yana jin fitsari, ya je yayi fitsarin, wani ɓangare na fitsarin ya fito, wani ɓangaren kuma na fitsarin ya ƙi fitowa, to idan wannan mutum mai dukiya ne, to wani ɓangare na dukiyarsa zai tafi, ma'ana zai rasa wani ɓangare na dukiyarsa. Idan kuma wannan mutumin yana cikin damuwa ne, to wani ɓangare na damuwarsa zai tafi, ma'ana damuwarsa za ta ragu. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin da yayi ba fitsari ne ya fito ba, sai ya zamana cewa kaman wani lemu ne ko wani abin sha ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa yana yin almubazzaranci da dukiyarsa, ko kuma yana tafiyar da dukiyarsa ta hanyar da bata dace ba. Idan mutum kuma yayi mafarkin cewa ya zo yana jin fitsari amma kuma sai ya ƙi yayi fitsarin, ya danne fitsarin ya ƙi yi, to alama ce da take nuna cewa yana yin fushi da matarsa. Idan kuma ya zamana
mutum yana jin fitsarin mai tsanani amma kuma ya rasa inda zai yi fitsarin, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu kuɗi nasa da yake so ya adana su a wani guri amma kuma ya kasa samun gurin da zai adana su. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a wani guri da ake yin fitsari, sai fitsarin nasa ya fito da yawa, to idan wannan mutumin talaka ne ko kuma ya kasance mai kuɗi, to alama ce da take nuna cewa wani ɓangare na dukiyarsa zai tafi, ma'ana zai yi hasarar wani ɓangare na dukiyarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga wani mutum da ya sani ya zo ya yi masa fitsari, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai rika amfana da dukiyar wannan wanda ya zo ya yi masa fitsarin. Idan kuma mutum namiji ya yi mafarkin ya yi fitsari amma fitsarin da ya tashi fitowa sai ya zama nono ne yake fitowa, to haka yana nuna cewa akwai wasu halaye na kirki na musulunci wanda wannan mutumin ya watsar da su ko kuma baya aiki da su. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari sai ya ga wani mutum wanda ya sani ya zo ya sha wannan fitsarin, to alama ce da take nuna cewa zai rika amfana da dukiyar wannan mutumi ta halaka. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a cikin kogi ko a cikin teku, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi masu yawa daga hannun shugabansu. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya yi fitsari mai yawa amma fitsarin da ya saɓa ma yanayin fitsarin da mutane suke yi saboda yawan fitsarin ko kuma saboda warinsa ko ƙanshinsa, kuma ya yi fitsarin ne a lokacin da mutane da yawa suke kallonsa, to wannan yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin akwai wani sharri da yake da shi ko kuma wani sharri a tattare da shi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a wani ɓangare na kasuwa, to alama ce da take nuna cewa zai zama ɗaya daga cikin shugabannin wannan kasuwar. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a rigarsa, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ɗa namiji. Idan kuma ba ya da aure, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurensa ya zo. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ya yi fitsari a masallaci, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da ɗa wanda ɗan nan ɗa ne mai yin biyayya sannan kuma mai tsoron Allah. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya je wani guri da bai sani ba ya yi fitsari a wannan gurin, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace wacce take a wannan gurin ko kuma wacce take a kusa da wannan gurin. Sannan kuma bayan haka, daga cikin ma'anonin da mafarkin fitsari yake da shi shine idan mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari, to alama ce da take nuna cewa akwai wata dukiya da yake bayarwa saboda Allah, to amma dukiyar tana dawowa wajensa, tana dawowa hannunsa ko ya sani ko bai sani ba. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana fitsari sannan wani mutum daban ya zo shi ma yana fitsari, sai fitsarinsu ya haɗu da juna, to alama ce da take nuna cewa za a samu wata dangantaka tsakaninsu, ma'ana ɗaya zai zama sirikin ɗaya. Amma idan mutum ya yi mafarkin yana yin fitsari amma fitsarin da yake yi fitsarin jini ne, to alama ce da take nuna cewa yana zuwa wajen wata mace ko yana zakke ma wata mace wacce take an sake ta ko kuma wacce take haramun ce a wajensa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a cikin wata kwalba ko kuma a cikin wani mazubi ko kuma a cikin wata ƴar ƙaramar rijiya, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ya yi fitsari a gidan wasu mutane ko a wani guri wanda yake mallakar wasu mutane ne, ko kuma ya yi mafarki ya yi fitsari a masallacin wasu mutane
ko kuma yi mafarki ya yi fitsari a wani gari ko wani ƙauye na wasu mutane, to alama ce da take nuna cewa zai auri 'yan wannan gidan ko 'yan wannan gurin ko 'yan wannan garin. Amma idan mutum a mafarkin da ya kawai shine ya yi fitsari a masallaci, to haka yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da ɗa wanda yake mai biyayya kuma mai tsoron Allah. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ya yi fitsari a wani guri wanda yake ƙasa ce a gurin ko kuma rairayi ne a gurin ko kuma taɓo ne a gurin, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin baya kyautata arwallarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari amma da yi fitsarin sai ga wuta ce ta fito ba fitsari ba, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda wannan ɗan yana da damammaki a hannunsa, ko kuma in ce wannan ɗan zai zama shugaba. Idan kuma mutum da ya je fitsarin sai ga ba fitsari bane ya fito, ma'ana kashi ne ya fito, toilet ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu mara kyau da yake yi shi da iyalansa. Idan kuma da ya je yin fitsarin ba fitsari bane ya fito, amai ne ya fito a gurin da fitsarin ya fito, to alama ce da take nuna cewa yana da wani ɗa wanda ɗan haramun ne. Idan kuma mutum da ya je yin fitsarin sai ga ba fitsari ne ya fito ba, tsuntsu ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda yake mai ban mamaki. Wannan ɗan zai iya zama mutumin kirki, zai iya zama mutum mai ɓarna, kuma zai zama mutum ne wanda mutane suke bibiyarsa, suke jin maganarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana yin fitsari a tsaye, to alama ce da take nuna cewa yana amfani da dukiyarsa a kan jahilci. Idan kuma mutum ya ganshi ya yi mafarkin ya ganshi ya yi fitsari a cikin hancinsa, to alama ce da take nuna cewa yana zuwa ma wasu abubuwa waɗanda suke na haramun ne. Duk wannan bayani da na yi muku suna cikin tafsirin Nabilisi, kuma a haka na kakkatse wasu guraren ban kawo ba saboda in takaita. Cikin littafin fassarar mafarki na Ibn Shahin ya ambaci wasu da yawa daga cikin waɗannan abubuwa da Imam Nabilisi ya faɗa. Amma duk da haka bari in ƙaro wasu daga ciki. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya yi fitsari amma da ya tashi yin fitsarin sai ya ga jini ne ya fito, to alama ce da take nuna masa cewa za a haifar masa wani yaro wanda wannan yaron yana da wani nakasu a tattare da shi. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya yi fitsari a kan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani yaro wanda yaron nan mutum ne mahaddacin Alƙur'ani, sannan kuma zai kasance ɗalibin ilimi. Idan mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a cikin masallaci ko kuma a kan mumbari, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani yaro wanda wannan yaron zai kasance shugaba ga mutane. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari, ga mutane nan sun zo suna ta shafa fitsarinsa, suna sawa a fuskarsu, suna shafa ma fuskarsu fitsarinsa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani ɗa wanda yake mai albarka wanda mutane da yawa za su amfana da shi. Idan kuma mutum ya yi mafarki gashi nan ya yi fitsari amma kuma fitsarin da ya yi yalo ne, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda yake mai rauni. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari, bayan ya yi fitsarin sai ya lura cewa ai gurin da ya fitsarin wani guri ne wanda yake nasa ne, to alama ce da take nuna cewa wani bangare na bakin cikinsa zai yayi. Idan mutum kuma ya yi mafarki ya yi fitsari a masallaci, to alama ce da take nuna cewa akwai wata dukiyarsa da zai ɓoye kuma za ta tsira. Idan mutum ya yi mafarkin yana yin fitsari a wani guri wanda bai sani ba, alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace a wannan gurin wacce bai santa ba. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana yin fitsari cikin rijiya, to alama ce da take nuna cewa yana ciyar da dukiyarsa wacce kuma dukiyar ta halaka ya same ta. Idan mutum ya yi mafarki yana yin fitsari a wani guri wanda yake an keɓance shi ne kawai don yin fitsari, sannan kuma ya zama da cewa ya yi fitsarin mai yawa,
to alama ce da take nuna cewa wani ɓangare daga cikin abubuwan da suke damunsa Allah zai yaye masa wani ɓangare daga cikin abubuwan da suke damunsa. Idan kuma mutum ya kasance ya yi wannan mafarkin ne sannan kuma shi mutum ne talaka ko kuma mai kuɗi ko kuma ana bansa bashi, to alama ce da take nuna cewa in mai kuɗi ne Allah subhanahu wata'ala zai ƙara azurta shi, in kuma talaka ne Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi. Idan kuma ya zama na cewa mutum ne da ake binsa bashi, to Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa wannan bashin. Ku fara danna subscribe domin samun bidiyo mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 12 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin fitsari ko kuma in ce fassarar mafarkin bawali. Fassarar mafarkin fitsari yana da ma'anoni masu yawa, daga cikinsu za mu bincika wasu. Imam An-Nablusi cewa yayi idan mutum yayi mafarki yayi fitsari akan wata haja tasa, ma'ana wasu kaya nasa na sayarwa, to alama ce da take nuna cewa zai yi wata hasara a cikin wannan kayan. Idan kuma ya kasance yayi fitsari ne a cikin harabar gidansa, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ɗa wanda yake mai ilimi. Idan kuma yayi mafarki yayi fitsari akan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa zai haddace Alƙur'ani. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin za'afaran ne yake fito, ma'ana wani turare ne mai suna za'afarana, to idan mutum yayi mafarki yana fitsarin wannan turaren, to alama ce da take nuna cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa baya da lafiya. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari amma ba fitsari ne ya fito daga wajen yin fitsarin ba, alƙalami ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani ɗa wanda wannan ɗan zai samu rabo daga kowane ɓangare na ilimi, ma'ana zai tara ilimummuka kala-kala. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin da yayi tsaba ce ta fito, ƙwaya ce ta fito, ma'ana kamar ko ƙwayar shinkafa ko ƙwayar wake ko dai wani makamantan ire-iren wannan abun, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani ɗa, sannan ɗan idan ya taso zai samu abokan gaba. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari, to alama ce da take nuna cewa 'ya'yansa za su watsu, ma'ana wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can, ko kuma ya zamana cewa suna guri ɗaya amma akwai ƙarancin haɗin kai a tsakaninsu. Amma idan mutum yayi mafarki yayi fitsari ga mutane nan sun zo suna ta shafa fitsarin da yayi, to alama ce da take nuna cewa zai haifi ɗa, sannan wannan ɗan da zai haifa mutane za su zo su rika bibiyarsa, suna da fifi, suna tunkoso wajen binsa. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari a rijiya, to alama ce da take nuna cewa mutane da yawa suna amfana da dukiyarsa ta hanyar halak, ma'ana suna amfana da dukiyarsa wacce ya samu ta hanyar halak. Idan kuma mutum yayi mafarki cewa gashi nan yana jin fitsari, ya je yayi fitsarin, wani ɓangare na fitsarin ya fito, wani ɓangaren kuma na fitsarin ya ƙi fitowa, to idan wannan mutum mai dukiya ne, to wani ɓangare na dukiyarsa zai tafi, ma'ana zai rasa wani ɓangare na dukiyarsa. Idan kuma wannan mutumin yana cikin damuwa ne, to wani ɓangare na damuwarsa zai tafi, ma'ana damuwarsa za ta ragu. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari amma fitsarin da yayi ba fitsari ne ya fito ba, sai ya zama cewa kaman wani lemu ne ko wani abin sha ne ya fito,
to alama ce da take nuna cewa yana yin almubazzaranci da dukiyarsa ko kuma yana tafiyar da dukiyarsa ta hanyar da bata dace ba. Idan mutum kuma ya yi mafarkin cewa ya zo yana jin fitsari amma kuma sai ya ƙi ya yi fitsarin, ya danne fitsarin ya ƙi yi, to alama ce da take nuna cewa yana yin fushi da matarsa. Idan kuma ya zamana mutum yana jin fitsarin mai tsanani amma kuma ya rasa inda zai yi fitsarin, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu kuɗi nasa da yake so ya adana su a wani guri amma kuma ya kasa samun gurin da zai adana su. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a wani guri da ake yin fitsari, sai fitsarin nasa ya fito da yawa, to idan wannan mutumin talaka ne ko kuma ya kasance mai kuɗi, to alama ce da take nuna cewa wani ɓangare na dukiyarsa zai tafi, ma'ana zai yi hasarar wani ɓangare na dukiyarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga wani mutum da ya sani ya zo ya yi masa fitsari, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai rika amfana da dukiyar wannan wanda ya zo ya yi masa fitsarin. Idan kuma mutum namiji ya yi mafarkin ya yi fitsari amma fitsarin da ya tashi fitowa sai ya zamana nono ne yake fitowa, to haka yana nuna cewa akwai wasu halaye na kirki na musulunci wanda wannan mutumin ya watsar da su ko kuma baya aiki da su. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari sai ya ga wani mutum wanda ya sani ya zo ya sha wannan fitsarin, to alama ce da take nuna cewa zai rika amfana da dukiyar wannan mutumi ta halak. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a cikin kogi ko a cikin teku, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi masu yawa daga hannun shugabansu. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya yi fitsari mai yawa amma fitsarin da ya saɓa ma yanayin fitsarin da mutane suke yi, saboda yawan fitsarin ko kuma saboda warinsa ko ƙanshinsa, kuma ya yi fitsarin ne a lokacin da mutane da yawa suke kallonsa, to wannan yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin akwai wani sharri da yake da shi ko kuma wani sharri a tattare da shi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari a wani ɓangare na kasuwa, to alama ce da take nuna cewa zai zama ɗaya daga cikin shugabannin wannan kasuwar. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a rigarsa, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ɗa namiji. Idan kuma ba ya da aure, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurensa ya zo. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ya yi fitsari a masallaci, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da ɗa wanda ɗan nan ɗa ne mai yin biyayya sannan kuma mai tsoron Allah. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya je wani guri da bai sani ba ya yi fitsari a wannan gurin, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace wacce take a wannan gurin ko kuma wacce take a kusa da wannan gurin. Sannan kuma bayan haka, daga cikin ma'anonin da mafarkin fitsari yake da shi shine idan mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari, to alama ce da take nuna cewa akwai wata dukiya da yake bayarwa saboda Allah, to amma dukiyar tana dawowa wajensa, tana dawowa hannunsa ko ya sani ko bai sani ba. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana fitsari sannan wani mutum daban ya zo shi ma yana fitsari, sai fitsarinsu ya haɗu da juna, to alama ce da take nuna cewa za a samu wata dangantaka tsakaninsu, ma'ana ɗaya zai zama sirikin ɗaya. Amma idan mutum ya yi mafarkin yana yin fitsari amma fitsarin da yake yi fitsarin jini ne, to alama ce da take nuna cewa yana zuwa wajen wata mace ko yana zakke ma wata mace wacce take an sake ta ko kuma wacce take haramun ce a wajensa.
Idan kuma mutum yayi mafarkin yayi fitsari a cikin wata kwalba ko kuma a cikin wani mazubi ko kuma a cikin wata ƴar ƙaramar rijiya, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace. Idan kuma mutum yayi mafarkin cewa yayi fitsari a gidan wasu mutane ko a wani guri wanda yake mallakar wasu mutane ne, ko kuma yayi mafarki yayi fitsari a masallacin wasu mutane, ko kuma yayi mafarki yayi fitsari a wani gari ko wani ƙauye na wasu mutane, to alama ce da take nuna cewa zai auri 'yan wannan gidan ko 'yan wannan gurin ko 'yan wannan garin. Amma idan mutum a mafarkin da ya kawai shine yayi fitsari a masallaci, to haka yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi da ɗa wanda yake mai biyayya kuma mai tsoron Allah. Idan kuma mutum yayi mafarkin cewa yayi fitsari a wani guri wanda yake ƙasa ce a gurin ko kuma rairayi ne a gurin ko kuma taɓo ne a gurin, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin baya kyautata alwalarsa. Idan kuma mutum yayi mafarkin yayi fitsari amma da yayi fitsarin sai ga wuta ce ta fito ba fitsari ba, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda wannan ɗan yana da damammaki a hannunsa, ko kuma in ce wannan ɗan zai zama shugaba. Idan kuma mutum da ya je fitsarin sai ga ba fitsari bane ya fito, ma'ana kashi ne ya fito, toilet ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu mara kyau da yake yi shi da iyalansa. Idan kuma da ya je yin fitsarin ba fitsari bane ya fito, amai ne ya fito a gurin da fitsarin ya fito, to alama ce da take nuna cewa yana da wani ɗa wanda ɗan haramun ne. Idan kuma mutum da ya je yin fitsarin sai ga ba fitsari ne ya fito ba, tsuntsu ne ya fito, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda yake mai ban mamaki. Wannan ɗan zai iya zama mutumin kirki, zai iya zama mutum mai ɓarna, kuma zai zama mutum ne wanda mutane suke bibiyarsa, suke jin maganarsa. Idan kuma mutum yayi mafarki yana yin fitsari a tsaye, to alama ce da take nuna cewa yana amfani da dukiyarsa akan jahilci. Idan kuma mutum ya ganshi yayi mafarkin ya ganshi yayi fitsari a cikin hancinsa, to alama ce da take nuna cewa yana zuwa ma wasu abubuwa waɗanda suke na haramun ne. Duk wannan bayani da na muku suna cikin tafsirin Nabilisi, kuma a haka na kakkatse wasu guraren ban kawo ba saboda in takaita. Cikin littafin fassarar mafarki na Ibn Shahin ya ambaci wasu da yawa daga cikin waɗannan abubuwa da Imam Nabilisi ya faɗa. Amma duk da haka bari in ƙaro wasu daga ciki. Ibn Shahin ya ce idan mutum yayi mafarki yayi fitsari amma da ya tashi yin fitsarin sai ya ga jini ne ya fito, to alama ce da take nuna masa cewa za a haifar masa wani yaro wanda wannan yaron yana da wani nakasu a tattare da shi. Idan kuma mutum yayi mafarki cewa yayi fitsari akan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani yaro wanda yaron nan mutum ne mahaddacin Alƙur'ani, sannan kuma zai kasance ɗalibin ilimi. Idan mutum yayi mafarkin yayi fitsari a cikin masallaci ko kuma akan minbari, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani yaro wanda wannan yaron zai kasance shugaba ga mutane. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari ga mutane nan sun zo suna ta shafa fitsarinsa, suna sawa a fuskarsu, suna shafa ma fuskarsu fitsarinsa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani ɗa wanda yake mai albarka wanda mutane da yawa za su amfana da shi. Idan kuma mutum yayi mafarki gashi nan yayi fitsari amma kuma fitsarin da yayi yalo ne, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa wani ɗa wanda yake mai rauni. Idan kuma mutum yayi mafarki yayi fitsari, bayan yayi fitsarin sai ya lura cewa ai gurin da yayi fitsarin wani guri ne wanda yake nasa ne, to alama ce da take nuna cewa wani bangare na bakin cikinsa zai yayi. Idan mutum kuma yayi mafarki yayi fitsari a masallaci, to alama ce da take nuna cewa akwai wata dukiyarsa da zai ɓoye kuma za ta tsira. Idan mutum yayi mafarkin yana yin fitsari a wani guri wanda bai sani ba,
alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace a wannan gurin wacce bai san ta ba. Idan kuma mutum yayi mafarkin yana yin fitsari cikin rijiya, to alama ce da take nuna cewa yana ciyar da dukiyarsa wacce kuma dukiyar ta halaka ya same ta. Idan mutum yayi mafarki yana yin fitsari a wani guri wanda yake an keɓance shi ne kawai don yin fitsari, sannan kuma ya zama da cewa ya yi fitsarin mai yawa, to alama ce da take nuna cewa wani ɓangare daga cikin abubuwan da suke damunsa Allah zai yaye masa wani ɓangare daga cikin abubuwan da suke damunsa. Idan kuma mutum ya kasance ya yi wannan mafarkin ne, sannan kuma shi mutum ne talaka ko kuma mai kuɗi ko kuma ana bansa bashi, to alama ce da take nuna cewa in mai kuɗi ne Allah subhanahu wata'ala zai ƙara azurta shi, in kuma talaka ne Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi. Idan kuma ya zama na cewa mutum ne da ake binsa bashi, to Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa wannan bashin. Wanda kuma ya yi mafarki ya yi fitsari a jikin tufafinsa, to alama ce da take nuna cewa yana ciyar da dukiyarsa a wajen iyalinsa, amma ba sai an yi ja sosai. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya siyi wani abu sannan ya zo ya yi ma wannan abin fitsari, to alama ce da take nuna cewa zai yi hasara a cikin wannan abin da ya siya. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana jin fitsari sai ya yi ƙoƙari ya danna fitsarin nan, to alama ce da take nuna cewa yana yin fushi da matarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana jin fitsari ya tare fitsarin sai kuma fitsarin ya ci ƙarfinsa har sai da fitsarin ya fito, to alama ce da take nuna cewa akwai wata dukiya da yake so ya ɓoye ta, amma ya kasa samun gurin da zai ɓoye ta. Idan kuma mutum ya yi mafarki wani mutum ya zuba masa fitsari, to alama ce da take nuna cewa yana amfana da dukiyar wannan mutumin. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya zo yana fitsari a wani guri, sannan wani mutum ma ya zo yana yin fitsari sai fitsarinsa ya haɗu, to alama ce da take nuna cewa su zai auri dangin ɗayan. Idan mutum ya yi mafarkin ya ga wata mace tana yin fitsari kuma fitsarin nan mai yawa, to alama ce da take nuna cewa wannan mata tana jin kunyar mazaje sosai. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana shan fitsarin wani mutumi kuma ya san wannan mutumin da yake shan fitsarinsa, to alama ce da take nuna cewa yana son sa sosai, sai dai kuma zai iya yiwuwa nan gaba ya zama maƙiyinsa. Wannan duk bayanin shi kuma bayani ne na littafin fassarar mafarki na Ibn Shahin, amma shi kuma Imam Al-Karmani cewa idan mutum ya yi mafarkin ya yi fitsari amma fitsarin da ya fito jini ne, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ɗa, amma ɗan nan da za a haifar masa yana da tawaya, yana da naƙasu a tattare da shi. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a kan Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ɗa, wanda ɗan nan da za a haifar masa zai zama mahaddacin Alƙur'ani sannan kuma ɗalibin ilimi. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya zo yana jin fitsari sai ya yi fitsarin wani ɓangare na fitsarin ya fito, wani ɓangaren kuma bai fito ba, to alama ce da take nuna cewa wani ɓangare na dukiyarsa da take hannunsa zai ɓata, ko kuma zai yi hasarar wani ɓangare na dukiyarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya gan shi yana fitsari, ga mutane nan sun zo suna ta ɗiban fitsarinsa suna shafawa a fuskarsu, to alama ce da take nuna cewa zai haifi wani yaro. Wannan yaron da zai haifa mutane da yawa za su zo suna sa masa albarka saboda ingancin rayuwarsa ko kuma saboda halayyarsa kyakkyawa. Shi kuma Abu Sa'id Al-Wa'iz cewa yayi idan mutum ya yi mafarki yana yin fitsari a wani guri wanda bai sani ba, to alama ce da take nuna cewa zai je wannan gurin ya auri wata mata. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya zo yana yin fitsari a cikin wani mazubi wanda ake amfani da shi, to alama ce da take nuna cewa yana ciyar da iyalansa da dukiya ta halak. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya yi fitsari a cikin rijiya, to alama ce da take nuna cewa shi ma dai yana ciyar da dukiyarsa ta halak. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana yin fitsari a cikin wani guri da aka ware don yin fitsari,
sai kuma fitsarin da ya kasance mai yawa ne, to alama ce da take nuna cewa idan yana cin bakin ciki Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa bakin cikin. Idan kuma talaka ne Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi. Idan kuma mai dukiya ne to Allah subhanahu wata'ala zai biya masa bukatunsa. Wannan shine abin da ya samu a wannan darasi namu. Ku kasance da tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara domin ci gaba da karanto tambayoyinku da kuka turo mana na mafarki. Mun gode.